Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce yanzu faɗar gaskiya a ƙasar nan har ta wuce yadda ake tunani. Faɗar gaskiya yanzu sai ta janyo ma matsalar da ba a taɓa tunani ba. To Allah ya kiyaye mu. A ran Juma'a ne dai malaminmu, babban malaminmu mai faɗar gaskiya wa shugaba Muhammadu Buhari ya yi huɗuba a mambarinsa na masallaci akan caccakar Buhari da yake yi akan kashe rayukan al'umma da ake ta yi ba ji ba gani. Amma to daga bayan washe gari ranar asabar ta yi, sai aka tashi da wayar gari cewa kwamitin masallacin nan ya tumɓike malamin mai gaskiya da kan limancin wannan masallacin da yake yi. To Allah wadai muna tir da wannan abin da aka aikata wa malaminmu, babban malaminmu. Sheikh Nura Khalid ya kasance mai faɗar gaskiya wa kowa da kowa a cikin ƙasar nan. Baya tsoro ko shakka wajen ayyana gaskiya. To amma dai yanzu ga abin da ya kasance da shi. Gaskiya dai bamu ji daɗi ba. Muna kuma Allah wadai ga wannan abin da aka yi wa babban malaminmu. To kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sauran ku danna mana shiya domin tallace wannan abin namu na koran malamin da aka yi. Allah wadai ga wannan abu da aka yi wa malamin. Mun gode.